wayar Shamsu ya ce ta ce mu zo nan mu jira ku anan. To kun ga dai an nemi wayar Khadija an rasa. Ai kuwa abin tiki shahida, saboda kun san shigo shirin mutum akwai aka taba gana. Ai kuwa dazuna ganta aji ita kadai. To ai kuwa wallahi sai ta biya ni dan ba wanda zai dauka min waya idan ba ita ba. To dazu kuma kaman na ganta ta fita. Wata kilma gida za ta ji. Tabin jan. Ai kuwa wallahi sai ta biya ni dan har gidan nasu zan bi ta ta bani a bata. Kaka, na so a ce wallahi da ƴan sanda muka zo. Ku bari dai mu ga yadda za ta kaya tunda mun riga mun zo mu kadai. Bawan Allah jawa muna fitowa kashi, ba dadewa zamu. Oke ta, amma fa sai kun yi saudi saboda ban san ba wani cajin kuma sosai. Har yanzu ina cike da shakkun cewa Shahida ce ta saci wannan. Duba da yadda take gudanar da rayuwarta a makaranta. Malam, an ce sanin hali ya fi sanin kama. Ai kawai da take rayuwa ta lauci, tana ganin wasu 'yan mata suna rayuwa jin daɗi. Wannan zai sa ta ɗauki wayar ta abin da suke yi. To, Allah dai masani. Amma ni har sai an kama ta da wayar nan sannan zan yadda ita ta ɗauka. Na kusa in ji Rizal daga bakin Khadija na zuwansu gidansu Shahida. Aini wallahi kwata-kwata ba na so su raga mata, na fi so idan sun je gidan daga ita har iyayenta su wulakanta su. Tunda an ce ɗan kuka shi ke sai wa uwarsa jifa ba. Wallahi. Can dai ku je inda ta zo da waya, inda ta je ta sata muku waya, can ku je ta ba ku a bar ku, mu nan ba ta kawo mana wata waya ba. Ko ya je da kuka yi ba zai hana mu tsayawa tsayin daka ba, a sai wayar jikata ta fito. Ka ji mu da tsohuwa. Idan kuma kun kito hukuma ce za ta raba mu da ku wallahi. Wai ke da an boye ta ki shiga to mana ki duba. Da tana nan za a ce miki ba ta nan ne? Ke da wallahi tsowa ne kina da matsala. Inda kin san dan kan wannan manganin ne. Ai bai kamata a ce mun fito bakin titi ma ta da jiyon waya ba. Dai mun zo ne a cikin gida mai magana. Ni ban ce miki shaida ba ta dauki waya ba. Dan ka halin ka haifin mutum ne baka haifa halin sa ba. Ko ba haka ba amma ku jira ta dawo ta je duba mahaifiyarta. In ta dawo sai mu ji abin ya kasance. Yadda abin ya kasance shine na saka cajin waya na ne a aji muka fita kuma ko da muka fita Shahida muka bari a aji da muka dawo kuma ba waya ta dan haka wa zan yi zargin ya dauko min waya in ba ita ba kawai a fito min da waya ta ba zama muka zo yi ba ke baiwa Allah wayar ki fa ba ta gidan nan kaka na ga miki mutanen nan fa magana dai zamu dinga maimaitawa anan kawai mu je mu dauko ɗan sanda su kama su ko bari ai ni ma a tsaye ina ki sai sun fito da ita sai sun fito da ita ke kuwa baiwar Allah da ki tsaya kuna cacar baki a bakin hanya ai kware ku nemi guri ku zauna ku ji ba a san yadda abin yake ko ba haka ba kina rufe mu baki kuna makwata kun fito kuna to in kina ganin ai bin tsayawa mu a guri na ki biya kudin wayar mana a'a suwa Khadija to ai ga shaida nan ma tawo Barauniya ina wayata. Eh. Kin kyauta burka aiki. Kin da mana abin kunya anguwa. Kin tara mana jama'a. Kin da kin sa ta mata waya. Ha? Wallahi bace gaji halina ba. Sam bace gaji halina ba. Dan ne ba abin da kije ne a rayuwa ta irin dukkan kayan wani. Kuma kin da ka tsaka musu abu. To wai me gida? Da kake wannan magana dan an zo an ce ta dauki kayan wani har abin mamaki ne ni ban yi mamaki ba saboda dama halin uwarta ne ta gada ya kumbaye katanta gata nan ko ba haka ba ai bare ma bata taba gudu ba danta yayi rarrafe hali ne ta gado tunda annan uwarta sai ta jidi kayan abincin ka ta je ta siyar so nawa akai haka dan haka wannan ni ba abin mamaki bane dan ki je ki fito musu da kayan su malama ato ni
Khadija kada ki cutar da rayuwata da mugun kasafi ba ina daukan miki waya ba. Ke kika dauka min wayata? Na saka cajin wayata a aji kuma ke muka bari kina karatu. Ko da na dawo baki nan kuma wayata ma bata nan. Wa zan yi zargin ya dauko min waya in baki ba? Malama kawai ki fito min da wayata. Anti kinga kawai mu wuce mu je mu dauko musu yan sanda. Shine. Abin da za a yi kenan. Babu wallahi ba na daukan musu waya ba ni da ba ni sanci da kowa a makaranta balantana na kusanci wayarta wannan mugun halin naki wannan mugun halin naki Allah wadaransa daga yanzu kin daina shiga cikin rigan mutanen arziki kina shuka abin tsiya shege ya jaba wuce mutum duba da nake miki akan cewa ki hakuri da rayuwa har sai da ta kike kika je kika sa hannu kika dau abin mutane kin zubarwa da kanki mutunci kenan kin zubarwa da gidanku mutunci idan aka dauke iyayen mafiya babu wanda zai kayyata zagin da ake mutunci wallahi shagale kawai akan ba na san ta musu baya na san halin ki dai na zahiri amma ban san na ba din ba wanda gashi kin bayyana shi a yanzu kada kai ma ka ce ta yaya ko dan ban yarda duka ba abin da ya rage ba shi da yawa saboda kun je kin sa hannu kin da ki ta mata ne daga ce za ta zuje ni sai ke mun abin zai mun yawa da wani zan yi ai fata a kai lokaci ne sauraron abin da ban taba fahimta dan haka ni dai ki maka fiya yawa barkan ku ne a sa motar fa mun ganka a kafa a ba ni sa zan yi ba zaje da okay sa kaga da ta masu ina duk cikin lecturerin nan ba mai kirkin sa ba guruwan sa kai ai malamin nan mutumin ke ai idan kaga dalibi ya fadi koki sai dai idan baya karatu ne kawai wasan shi a gaskiya ai Dr. Mansur yana da kirki saboda zaka ga yana ba daliban shawarwari ta gari kuma yana yana son su sosai da sosai wallahi sosai daga ina kike daga gidan
gida nake. Haka kuma kika fito daga gidanku? Ba haka kika fito. Sai da kika shigo makaranta kika canje wannan shi. Ta ba shamsiya. Na san mahaifinki mutumin kirki. Shigo makaranta irin wannan yanayin shi. Shamsiya. Ya kamata ki sai kanki mutuncin da zaki sami mutuncin da zai mutunta ki Allah. Kina tsananin annan gaba zaki samu wanda zai zo miki da magana aure a haka. Ya kamata ki daina irin wannan shigar shamsiya. Ina yin zaki shawara ki je ki canje wannan shigar. Ta abin da kaman wato ji saboda zaka je wajen shahiri zance kimimi na ce karaka na unguwa kake ni fa na fara zulumi na anya idan kai auren nan ba zaka guje mu ba kuwa biliya mini kenan taya zan guje ka ko me na zama ai ba amana ma kenan da har zan iya samun wata dama a rayuwa a ce kuma na guje ka hakan ai ba zai taba yiwuwa ba ai jiyan ma da na je wajen shahida da na sani ne dan da naje ba abin nan na tarar sai bakin labari a tattara da ita bakin labari kuma wani kuwa me ya faru lokacin da naje ba ta nan kanwar Tamurjanatu na tarar take fada min wai shahida wai a police station ta kwana ta saci waya an yi tafi zo da ita ta fito da ita ta saci waya ita kuwa me ya kai ta ai na gode Allah da bata yi min rafa-rafa ba na aure ta da haka da bakin halinta ya riga ya fito fili haba sir yanzu kana nufin ka fasa auren shahida kenan kwarai kuwa me amfanin zama da barauniya idan haka ne kuwa gaskiya shahida ta cutukanta kuma ba a bar a tausaya ba ce kamar yace dukkanin mu muke tsammanin tausayawa rayuwarta kuma ina goyen bayanka domin kai ma fa kada ka aure ta ta zo kai ma ta riga maka irin wancan halin nata ai kan wannan bani labari take a wajen sai ga shahidan mata zo na fara fada mata cewa gaskiya ni dai bazan iya auren ta ba na hakura da ita zama da barauniya zan iya auren ta gaskiya bai da wani alfanu kuma gaskiya bai da ni amma ba wani abu kai don wuce ya san yanayin ta ana danin da ke wa haka Barin radiyon kwana biyu ba ta zuwa makaranta a tambaye su ka dace su ce su ma wasu. Sa abin da ya hana ni zuwa makaranta shi ne ya kawo ni gurin ka yanzu. Sa a wannan faculty din ba mu da wanda muke kawo shawara kamar kai. Saboda kana faɗa mana abin da ya dace. Shi ya sa ma yanzu na zo domin ka ba ni shawara akan abin da yake damuna. Me yake damunki Maryam? Sa auren dole za a yi mini. Auren dole? Iyayena za su aura min wanda ba na so. Na yi ƙoƙari na fahimtar da su abin da suke yi bai dace ba, amma sun kasa fahimta. Ni ina jin ma guduwa zan yi. Ya zubi lai. Ki gudu ki je ina. Ai ba wacce za ta yi wannan tunani na tuguri ta bar gidansu. Da hankalinki da komai da iliminki. Sa to ya zan yi? Alhamdulillah, na ji daɗi da kika zo mun domin magana. Kuma zan sami iyayenki tattauna da su. Insha Allah za su sauka da kan wannan taron da suke aka. To shi kenan, sa na gode. Aiki ji kuma in Allah ya yarda. Allah ya so su mutanen ma akwai su da majalanta. Kan rasa sakat idan na kalli Hajara cikin yanayin nan. To,
Mala yanzu ai sai dai mu ci gaba da yi mata addu'an samun lafiya kawai. Ban tashin hankali na ma yanzu ina tunanin yadda zan samu kuɗin nan. Na biyan wayan nan da aka ce shashi da tasa ta. Kin ga yan sanda ba su bani belin yarinyan nan ba sai da muka yarjejeniya zan kai musu naira 10,000 duk wata. To Allah ya hore a biya. Amma batun biyan naira 50,000 a wannan lokacin yanayi da muke ciki. Sai dai mu ci Allah ya kyauta. Amma kuma mallan ka daga kullafawa ranka. Batun biyan kuɗin nan. Tunda yanzu gashi ma muna fafatakar neman kuɗin maganin hajara ne. Kin tuna mu ma an bani labarin wani mai maganin laruran nan a can gangare. Yanzu na fita zan je in same shi. An ce ya shahara wajen maganin masu tabin hankali. To Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Bari in zo fita. Amma na addu'a. I don't know.